I am Senator Nigeria Youth. Can we have that in Hausa? Okay. Can you mana protest in there? Okay. Of the greatest Nigeria Youth. Great. Of the greatest Nigeria Youth. Build the nation. Build the youth. Destroy the youth. Destroy the nation. I want to say, sunana Sanata Khalid Sunusi Kani, ni ne national convener na wannan movement. Wato kai ne shugaban wannan movement da haɗakar ƙungiyoyi da aka yi akan su zo su nuna goyon baya akan wannan SWAT da mai girma IG ya fito da shi. To kamar menene makasudi da kuka ga cewa kuna da goyon bayan ko da inda za ku fito ku ci bar ku nuna makasudi shine bancin an zo an yi protest, gwamnati ta ji kukan mutane na ganin cewa a kashe SAS, gwamnati ta karba kuma a kashe, amma kuma yanzu bancin an fito da SWAT sai muka ji cewa waɗansu kuma sun ɗauko kuma wani sabon movement akan cewa suna so a kawo ƙarshen sa, wanda haka ba daidai bane ba. Amma ba kwa gani kamar suna yin haka ne don su gana ganin kamar ba a sauya tsari da fasali na ita yadda sa take tafiya ba, ita kuma SWAT din take tafiya ce ta saka nemi hakan ba. An canja tsarin kwata-kwata yadda SAS take da ita wannan SWAT din, saboda idan mutum yana bibiyan labarai zai ji cewa a yanzu waɗanda za a ɗauka za a ba su horaswa ta musamman ta wajen duba ƙwalansu da kai su waɗansu makarantu na ƙara ƙwarewa akan harkar kama mutanen da suke wato kawo hatsaniya a cikin al'umma, wato harkar tsaro. Kamawar aikin su wannan sababbin da aka kirkiro nan za ku yi yaba ba yabawa muke yi ba, abin da muke cewa shine mutane su tsaya su ga kamun lude su kama abin da ka faɗa. Su suna mutanen ne. Mutanen da suke kokarin cewa ba sa goyon bayan wannan abu. A arewa suke ko a kudu. A ko ina akan iya samu su. To amma ana zargin cewa ku kanku da kuke wannan zanga kamar a ɗaukar nauyin ku aka yi don ku fito ku nuna goyon baya ga rundunar 'yan sanda, shi ne gaskiyar haka. Wannan magana ɗaukar nauyi babu ita. Duk wanda ya san mu yanda muke shirya zanga-zanga a garin nan an san cewa muna zanga-zanga kala-kala wanda ba ɗaukar nauyin mu ake ba, muna yi ne purposely saboda ci gaban al'umma. A yanzu haka za mu tattaki daga nan har zuwa gidan gwamnati wanda muke jira gwamna sai ya fito zai ba wa mutane rahoto akan kuma me zai je ya faɗa wa shugaban ƙasa da kuma mai girma aiki. Wannan gaskiya ne, wannan ka gaskiya ce. President. Ba matsala.